Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa masu albarka, mune wa kowa barka da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. An sha ruwa lafiya? To Allah ya karbi ibadunmu albarkacin annabi da alƙur'ani. Dukkanin abin da bawa yake bukata ya rayu da shi cikin aminci, Allah ka hore mana saboda hasken salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin kuma abin da bawa yake tsoro a rayuwarsa, Allah ka kare mu da shi saboda hasken salatu manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To ‘yan uwa dai, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon wannan wata kuma ya nuna mana ƙarshen wannan wata. To alhamdulillah ‘yan uwa, za mu yi bayani ne game da Fiaba Lugab, wanda shugabanmu, jagoranmu, mai gidanmu, malaminmu, abin alfaharinmu ya koyar da mu dukkanin ilimin da suke cikin wannan kasuwa. Saboda haka muke godiya gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka. To ‘yan uwa, za mu yi magana ne akan Fiaba Lugab, wacce take ana neman abi uku, wacce take danna kasuwan nan, wacce ake neman swivel liquidity, sannan kuma a samu Fiaba Lugab, sannan kuma a samu ainihin break of structure. To za mu yi bayani akan wannan Fiaba Lugab a cikin pairs din kamar da suka kai guda hudu haka. Za mu yi amfani da BTC, za mu yi amfani da Euro USD, za mu yi amfani da volatility 10 da kuma volatility 25. To yanzu bari mu fara shiga ainihin cikin BTC ‘yan uwa, ku ga yadda karatun da muke so mu sai mu goya mutane. To alhamdulillah ‘yan uwa, kun gan mu nan ga mu nan a cikin BTC. Za kuma mu magana akan wannan Fiaba Lugab da muka ce za mu. To musamman ɗan uwa, kaga a nan gurin abin da muke nema ya samu. Me abin da muke nema? A ce kasuwa tana off tana down, tana off tana down. To kuma sai a samu sai ta gangaro. To gangarowar da ta yi sai ta bamu wata Fiaba Lugab a nan. Bayan ta yi swivel liquidity duk da yake nan, sai ta zo nan kuma sai ta karya mana wannan gurin. Da ta karya mana wannan gurin, mun tabbatar cewa lalle kasuwan nan za mu ci gaba da tafiya a ƙasa. Amma akwai wani abu da su ainihin masana kasuwan nan suke kiran shi da inducement. Me inducement? Wannan gurin kaga kasuwar ta sauko, sai ta ɗan ɗaga, to sai ta sake sauka. To wanda suke ainihin iri na irin ka ɗalibai, za mu yi tunanin bin kasuwar a wannan wajen. To yayin da muka bi kasuwar a wannan wajen, muka sa stop loss, muka tafi wani uzurinmu, muna ganin mun kama kasuwa. To dan uwa, kasuwa kai ta kama, ba kai ka kama ta ba. Saboda me? Wannan Fiaba Lugab din ka ganta da take a saman nan, idan har ba a dawo an yi tafin ɗinta ba, to dukkanin big boys da kuma kamfanoni da bankuna da manyan yara da suke shiga kasuwa ba za su taɓa shiga kasuwa ba matuƙar ba su ga an zo an yi musu tafin ɗin wannan Fiaba Lugab ɗin ba. Kuma wannan Fiaba Lugab ɗin duka in ka bincika kasuwar, za ka ga completely cikin kasuwar wannan Fiaba Lugab ɗin da take faruwa, a samu swivel liquidity, sannan a samu break of structure, ko kuma a samu canjin haraka, a samu wannan Fiaba Lugab ɗin. To in dai aka same ta, to ita dukkanin manyan yara da kuma manyan kamfanoni da bankuna suke jira kawai a zo a yi tafin ɗinta. Da an yi tafin ɗinta, su dama sun sa ainihin stop loss nasu da kuma ainihin TP nasu, sun tabbatar cewa in dai aka yi wannan tafin ɗin, to ba za a dawo wannan gurin ba. Ka kamar abin da ya faru a nan yanzu. Kai alal misali iri na irin ka, wanda muke da jarin da bai wuce ainihin dala 10 a cikin kasuwa ba, kuma muka ɗauki trade irin wannan, muka tsaya, muka yi haƙuri, muka kuma kiyaye, to insha Allahu za mu samu nasara a cikin wannan abu. Misali, bari na baka misali. Daga nan kai me kake so a yi maka? So kake a yi maka testing ɗin wannan candle ɗin da Fiaba Lugab ta je ta yi tucin, aka yi tucin ɗin Fiaba Lugab aka dawo. Wannan girin ɗin candle ɗin da aka yi tucin, ai ga girin nan anan. To alal misali, daga nan sai ka hau kasuwa. Mu baka misali, daga nan sai muka hau kasuwa a daidai nan inda muka samu wannan Fiaba Lugab ɗin ta sako. Muna target ɗin kasuwa ta yi mana testing ɗin wannan candle ɗin. Sai mu ɗauko TP namu. A ina za mu kaga inda na danna TP nan ya fito, to anan TP ɗinka zai kasance. Misali yanzu kaga, idan har kasuwa ta zo ta yi ma tafin, kuma ta yi ma testing ɗin wannan candle ɗin zuwa nan, idan fa ka shiga kasuwan nan a 0.1, abinda za ta baka dala 100. Idan ka shiga kasuwa a 0.01, za ta baka dala 10. Wanda yake da ƙarfin jari ya shiga kasuwa a 1 standard, za ta bashi dala 1000. Wannan inda aka taɓa Fiaba Lugab aka zo aka yi daidai inda wannan koren yake, in candle ɗin ya dawo, kaga ai ya zo wajen. Za ka yi swivel ka koma 5 minutes, ko ka koma 15 minutes. Kawai burinka a yi maka ainihin testing ɗin wannan candle ɗin. Shine idan ka koma 5 minutes, za ka ga ainihin an zuba maka kandilan da suka kai 6 ko 7 ko 8, kasuwa ta zo maka wannan TP ɗin.
me ya rage maka in har ka shiga da dala 10 ka samu 10 kaga fita za ka yi. To su waɗanda suke da ƙarfin jari in suka shiga a nan dama ainihin stop loss ɗinsu yana nan. To sun ɗora stop loss ɗinsu a nan sun tabbatar cewa kasuwa ba za ta koma ba, abin da suke nema duka sun samu confirmation ɗin, kawai kasuwa sai ta ci gaba da distribution kamar da yadda ya faru yanzu ka gani a BTC. To dan uwa mun ga mai maka misali a BTC, dama mun ce za mu yi misali a phase guda ainihin 4. Yanzu bari mu shiga Euro USD ma ka ga yadda abin yake gashi nan, sai mu hau kansa sai mu zo mu taɓa wannan chart ɗin sai ya komar da mu kai. To ka ga mu nan yanzu ga mu a cikin Euro USD. Me ya faru a nan? Kaga kasuwar abin da ake nema an yi swiftly liquidity duk da yake nan gun, wannan candle din ya haye nan, sannan kuma da kasuwar ta sako sai aka samu canjin character aka karya nan gun. To duka me ake jira? Waɗanda suke da ilimin kasuwar sun tabbatar wannan fair value gap din da muka kama ita suke jira a zo a yi tafin ɗinta. Kawai in dai suka aka yi tafin ɗinta suka shiga kasuwa sun tabbatar kasuwa ba za ta koma ainihin ta ci gaba da musu. Na'am, to Allah ya sa dan uwa ya fahimce ni. Kaga nan fair value gap nan tunda aka yi tafin ɗinta aka tafi ba a ƙara dawowa wajen ta ba. Sannan aka sake samun wata anan, ita ma tunda aka zo aka yi tafin ɗinta aka tafi, kaga sai da aka zo aka samu double top anan. Ka gani sai da aka samu double top. Da aka samu double top ɗin nan, kaga kasuwa ka tabbatar ba za ta dawo fa ta karya wannan ba. Sai aka nemi wannan fair value gap ɗin da take a nan gurin. Ka dube ta sosai dan uwa ka gani irin fair value gap ɗin da ake nema, ka ganta? Ita aka zo aka yi tafin gata nan. Daga nan sai kasuwa ta ci gaba da tafiya. Nan ma me ya faru? An yi swiftly liquidity duk da yake nan gun. Saboda haka kuma an samu fair value gap. Da kandilan nan suka dawo cikin wannan fair value gap ɗin, kaga kasuwa yadda ta ci gaba da distribution. Allah ya sa dan uwa ya fahimce ni. Bari mu koma ainihin June 10 shi ma mu ba da misali. Gashi nan. Sai mu taɓa chat ɗin nan sai mu koma ainihin ciki. Ka gan mu nan dan uwa yadda kasuwa ta kasance mana. Idan muka tsaya ba da misalan suna nan, amma dai dan ka sani cewa a cikin kasuwar shine hakan ne yake tabbata. Ka gan nan dai abin da aka dawo aka yi mana tunda aka samu order block ɗin nan, aka yi swiftly liquidity nan, kasuwa tunda ta gangaro sai da ta zo ta yi mana tafin ɗin order block. To tana yin tafin ɗinta kuma za ta yi ƙoƙarin komawa inda aka yi swiftly liquidity. To a tafiyar da aka yi a shine za ka dinga neman fair value gap. Kaga a nan an riga an tafi, akwai fair value gap karama akwai babba. To a nan an riga an tafi, an samu fair value gap a nan. Dama a nan mun samu confirmation an taɓa mana order block, an riga an tafi. So kuma sai muka zo nan gurin sai muka ƙara samun confirmation. An yi swiftly liquidity da yake wannan zone ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka fair value gap ɗin da take a wannan ita ce target tamu. Namu za mu kama ta ga ta nan a nan. Yanzu ga ta nan haka mun kama ta. To da muka kama ta kun ga kasuwa da ta dawo ta tafin ɗinta. Ka ganta nan, dama su wanda suka san kasuwar nan SL ɗinsu har nan suke sakawa. Har nan sun tabbatar kasuwar ba za ta wuce dai wannan zone ɗin nan ba. Kasuwar kaga yadda ta ci gaba da distribution. Allah ya sa dan uwa. Kuma in zaka kuma dan uwa ka ci gaba da dubawa duka cikin chat naka za ka yi ta ganin wannan fair value gap ɗin. Yanzu bari mu koma cikin ainihin June 25. Na gama a cikin June 25. Ka gani dan uwa abin da ya ba mu ƙwarin gwiwar shiga kasuwa a nan. Abin da ya ba mu ƙwarin gwiwar shiga kasuwa a nan shine abin da muke nema an samu. An yi mana sweeping ɗin liquidity duk da yake nan gurin. Gaba ɗaya an tare shi a nan. Kuma da aka tare shi kasuwa sai ta gangaro mana. Tana gangarowa sai aka samu mai canjin character. Kasuwa sai ta canza ainihin direction. To daga ganin wannan an karya wannan go, ka tabbatar cewa kasuwan nan ta canza direction. Me za ka nema tun da duk an tattaro liquidity da yake saman nan? Wannan fair value gap ɗin da ta karya nan go, wannan zone ɗin aka wuce shi, ita ce target naka. Kar ka shiga kasuwa har sai ka ga an zo ka jira a zo a yi tafin ɗinta. Kaga tun da aka yi tafin ɗinta ba a ƙara dawowa gurin ba. Ya nuna maka lalle za a yi distribution. Kuma gashi nan kaga yadda kasuwa ta fara yin distribution, ta fara tafiya. Idan muka tafi misalai da yawa dan uwa, kaga nan ma abin da aka yi kenan. Gashi nan an karya wannan gurin.
to da aka karya nan sai ka nemi fair value gap ɗin da aka karya wannan zone ɗin, an ɗebe liquidity, to gashi an dawo an yi tafin ɗin wannan fair value gap ɗin sai aka ci gaba da distribution. Abin da ya faru a nan ma kaga fair value gap ce a nan, da aka yi karya wannan gurin kaga da aka dawo aka yi tafin ɗinta aka koma kaga ba a sake dawowa wajen ba. To idan za ka bi nan duka gurare da muka bi muka kakkama za ka dinga gani da mun samu ainihin an yi breaking ɗin wannan, to za mu nemi fair value gap ɗin da take nan mun tabbatar insha Allah in dai aka yi tafin ɗinta to za a ci gaba da distribution. A nan haka ya faru, aka yi distribution. A nan gurin haka ne ya faru, gashi da aka zo nan fair value gap ce ga ta nan ana, da wannan ya zo ya karya nan gun, to ga fair value gap nan, wannan da ya sako jan nan kaga ai ya karya wannan, to da ya sako sai mu nemi fair value gap ɗin da take a wannan gurin jan nan, kaga da aka zo aka yi tafin ɗinta kaga kasuwar ta tafi nan, shi suke kira da inducement. Gashi nan kasuwar sai da ta bada kafa ta yi kamar sauka za ta yi, akwai fair value gap ɗin da aka karya wannan gurin sai da aka dawo aka yi ainihin tafin ɗinta aka ci gaba da tafiya. Kaga nan ma fair value gap ce, da aka karya wannan gurin kaga kasuwar ta dawo ta yi tafin ɗinta. Nan ma sama in ka duba gashi nan gun inda kasuwar ta ci gaba da kandilan nan guda uku fair value gap ce a gurin. To in dai ka bi ka ci gaba da duba ko ina dan uwa za ka dinga gani fair value gap duk za ka ga ita ce kasuwar fair value gap, duk gashi nan tana ainihin tura kasuwa zuwa sama. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka, albarkacin sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, masha Allah.